kai Kano ana buga siyasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam zaka zo a baka fasta sai a baku katan din madara 5, shi da shi ake liƙe fasta. Katan din madara pig za a baku katan 5, ku je ku liƙe fasta. Kaga mutum ya wuce yana jan masara a babur ɗinsa, sikuta ɗinsa da kantu, ana babur kantu da sikuta, sai ga mutum ya sa masara 4 yana ja a ƙasa, wai baya masara, ashe masara za ta ja mu. Nan kuma 'yan birni an zo na an sai tsakiya a kasuwar kurmi, an bubbuga tsakiya, kai Kano ana buga siyasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rimi ya fada jam'iyyar Zik. Malam samari nan aka zo lokacin ana sai da ita a garwa, haka ake juye garwa 4 garwa 5, da yake garwa tsakiya tana zuwa kala kala, sai a juye a shirya, kaga dan birni malam ya sha tsakiya hawa 2 Zik, an koma jam'iyyar Zik malam. Wace ce ne sunan jam'iyyar lokaci? NPP mai 'yan yara, kai Allahu akbar. Kaga mutum ya wuce yana jan masara a babur ɗinsa, sikuta ɗinsa da kantu, ana babur kantu da sikuta, sai ga mutum ya sa masara 4 yana ja a ƙasa, wai baya masara, ashe masara za ta ja mu. Ashe masara za ta rama. Ana ma akwai jam'iyya mai mukulli, da mai mukulli ce da mai masara, da mai 'yan yara, da wata dinnan ta Maiduguri ne, ta ce mai gida da menene da menene, akwai mai gida da masara, GNPP. In ba kai wancan rayuwa malam ba ka gane me ake ciki ba yanzu. Malam za ka zo a baka fasta sai a baku katan ɗin madara 5, shi da shi ake liƙe fasta. Katan ɗin madara pig za a baku katan 5, ku je ku liƙe fasta. Na'am? Yanzu ko? Ana da arziki.